оркестр колом бедайр арлит. Мима саунд студио. Asha discon zamani lalle ni na gano chamba ya sana bam na gano chamba ka sana bam suba mu basu sana bam illolo duniyar ga sai Allah rabu ni ma duniya ta bawa ce ni lalle wani baya baka alheri ai malam wani sai ya baka alheri gaje kace Asha discon zamani lalle ni da soma irza ni tai da elwaka ni traji kilo kali tai haba ta walele zani tai da dangongo birni adar zani tai da elwaka ta polisa solal sun biya ni mai waka ni birgal ka doli zani gaishe ka ni birgate o doli zani gaishe ka Baba iman tabiya ki dan gongo Barbash police doli zani gaishe shi kuma da irben doli zani gaishe shi ni be sai duka biya ni mai waka haba asha discon zamani ni da dela kazani dai da elwaka Abdul Mumun doli zani gaishe ka kadan Romeo doli zani gaishe shi Andi komersan doli zani gaishe ka Roja mila doli zani gaishe ka Ini de zender zani tai da elwaka Le zendi mufada doli zani jie au Adali be doli zani gaishe ki Limozin sudan doli zani gaishe ki Mima sounds Ina umale lagata na tana zawa Ina natali tabi Latiba kumandan doli zani gaishe ka Nida raduan zani tai da elwaka Nida kanada zani tai Saki kanada zani jere elwaka Shina jere fernante zumu jinchita Tafari bi maikida tubarakalla Alaji Musa kemele innanna Chida marayu doli zani gaishe ka Asha discon zamani Ismael, la
Semira Beta, Shisha Roga, Roga Maradi, Saida Auji, Fatima Babus, Izara Kwani, Inabu Kwani, Aba Hausi Figo, Aba Angilale, Inu Wari Kaka, Tasawan, Inabzila Devi, Maniga Basho, Mayabi Chingayu, Kaboya Nanan, Mama Santa, Kwado Mama, Tumas, Romeo Kader, yes, mine, Kwada, Sama. Orchester Colombe de la Air Arlitz.